Camera. Haske. Kasango. Yes, director. Action. Kot. Juya. Sayaki. Yes, director. Action. Kot. Juya baya. Kuna son ka yi mana tafiyar dan taran a cikin fim ɗinsa na dan zaki. Saboda muna son za mu sa slow motion. An gama. Kot sayaki. Wannan wace irin tafiya ce? Ka yi mana tafiya normal. Wannan ai za mu sa ta a cikin idan tafi. Kana tafiya kamar ta tarire a kawai ne haka? Ka gyara mana. Haka muke so ba. Normal tafiya da muke so ka yi mana. Kot sayaki. Okay, kamara. Kanan sa mana background sun da Allah. Saboda yanzu muka da matallaka suke son su daɗin ta. Haske, sa mana haske sosai. A sa mana haske mai kala yadda zai fita. Ka san go? Ina son ka dan juya. Hello. Irin kwanan nan da kake. Ta da baya. Ta da baya. Ka rugo da gudu ka shiga man ta ƙarƙashin ƙosin sayaki ba tare da ka taɓa rigarsa ba. Action! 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 Go! Dama mun ba da abin da tun da musamman wani na da lokaci ya kara yi mana ai mun barke shi ba ka wata kalmar ke wani ya ta kai wannan wani irin aiki ne kuke mana wani irin aiki ne wannan ya kuke samun masu aiki kwata-kwata yadda nake so ku mai shi ba ku mai shi ba yanzu a haka bashar mai shakka zai kira ne sai in tura ku wajen aiki ko kuna sa mana ku ba ni san wannan ko alilu ko ke sai da alilu kira ne saboda in tura ba shi zo ina irin kuma kai ka sango na zo ga yadda nake ka fita ofin wannan ka fita tsakiyar abuwa shi ka wuce ba tare da ka taba rigar shi ba ko ka taba kawo shi ba ka tashi kawo shi kuma na kawai shi kuma shi ya zan ne ka ba haka na ce kuman ba cewa ne ka bi ta ofin shi kuma na ce kada ya biya zan naka kada kuma ya yadda ka taba shi amma kuma kuka zo kai min wai wannan wasa to shikenan na tashi aikin ba sai gobe Allah ku tattara kafa duk a tattara ki bada ma haske a tashi da Allah a tattara kafa a tattara kawai na tashi magana wanda kuma ma za ka kokari za ka ba ba ta mana kuma aiki ba yadda nake so ba ai ba dai na wani haka ba haka muke da ku ba babu wani kuɗi da zan ba ku anan babu wani kuɗi da zan ba ku babu wani kuɗi da zan ba ku
Ya haka ne.